Hasken zuciya kowa ya same shi ya dace, mai kyawun hali har abadan ba zai yi kuka ba. Da samarin nan da muka yi saboda suna ji da mu duk abin da muke so a rayuwa suna mana, shi yasa wallahi nake daɗa san shi a cikin raina. Yasa ina mai baki shawara kan wata ko mu rike su hannu bibbiyu. Hakan yana burge ni da soyayyar da suke mana, yakan ratsa min cikin zuciyata. Kin san a soyayya ana son kula, hakan da suke min ina cikin farin ciki ko sosai. To ya dai kamata ki kula da shi sosai saboda yan kunji kuma ki kula da kanki. Abin da yake burge ni kwata Nura baya son ganin damuwa ta ko ɓata raina. Duk abin da na nema a wajensa yana bani. Dan nan ma da muka yi waya da shi na ce masa ina bukatar wasu kuɗi, wallahi ba tantama ya tura mini naira 30,000. Ni kuma Kabir kin san me ya tambaye ni? Cewa duk abin da ya tambaye ni zan iya yi mai? Sai na ce mai ba abin da ba zan iya yi mai ba. Ina da kyau zaki iya mai komai, amma dai a dinga kiyaye wasu abubuwan. Shine kawai, ba damuwa. Allah ya bar kauna. Amin. Allah ya sa yace muke son su suna son mu sosai. Kin san me Kabir ya ce mu? Sai kin faɗa. Ce mun yi wai za mu fita. Ai kwanne ma dai haka Nura ya ce mana. Anya wayannan mutanen ba bakin su ɗaya ba. Anya ba sa ba to Allah ya sa ba guri ɗaya za su kai mu ba. To amin dai ni dai haka yace mini za mu fita, ni dai na ba shi amanna saboda gaskiya kula da yace mini ko menene ya kamata na masa a rayuwa, dan kin san an ce gaida mai gaishe ka koda ba zai amsa ba. Gaskiya ne. Mai kyawun hali har abadan ba zai yi kuka ba. Mai kyawun hali har abadan ba zai yi kuka ba. Salamatu. Hamisu. Tabbasin damuwa kan karo karfin zantuwa. Salamatu. Na'am Hamisu. Ke ce? Ni ce. Hakkin sai da abincin ne? Har na sayar. Ai abincin naki ne, duk wanda ya ci dole sai ya ji. Wallahi kuwa. Ba wannan zancen, kin san ina miki wannan abin ne? Ha, ni ne karka cika ni da bashi gaskiya. Duk da dai akwai magana a bakina, zan so in gaya miki ita. Amma ba yau ba, in na samu lokaci zan gaya miki. To Allah kai mu ranan. To amin, a ji da alkhairi kuma. Amin amin. Shikenan, nagode. Ki huta gida, ki je ki kwanta, ki huta, ki ji daɗin ki. To ba da mu, Allah ya kai mu. To shi an jima. Hasken zuciya kowa ya same shi ya dace, mai kyawun hali har abadan ba zai yi. Ka tabbata da gaske yau za ka furta mata dan Allah? Na tabbata aboki yau zan gaya mata, domin na san in na gaya mata za ta amince. Babu abin da zai hana ta aminci, in dai kai da kanka ka furta mata. Kaka damu aboki, ba za ta ƙara su. Assalamu alaikum. Ya gari? Ya lamura? Lafiya kalau. Bismillah mana. To lafiya yau kuma aka baro waccan majalisar aka dawo nan kuma? Wallahi muna tsimin wani ne. Wallahi mun dan canza majalisa ne yau. To Allah sa dai lafiya. Lafiya kalau. So masha Allah. Bismillah mana. A'a ni ina naka ta zama, ni in samu zama anan. Da ka san abin da yake cikin raina, da ka san abin da yake damuna, da baka ce mun in zo in zauna nan. Me yake faruwa? Wajen Salamatu mai waki zan. Domin santa ya dade na damuna a zuciya. Santa ya dade na mun vibration a cikin kwakwalwa. Yau zan je in fitar mata da abin da yake damuna, in bayyana mata gaskiyar lamarin santa nake da gaske.
a haƙu in ban samu salamatu mai wake ba kawai zan sheke kawai in baje a faɗi haka ka gane saboda haka yanzu nan ba makawa zan tafi don salamatu mai wake sai na je na baje mata abin da yake raina tukunna raina zai sanyi in kuma ta ce ba ta yadda ba to kawai a wajen zan baje abin duniya ne ma sai mai hankuri. Kai ban gane ba, bai gane yake faɗa. Ka ga irin ta ai ka ji da kunnen ka. Ka tsaya kana wasting time gashi nan zai je furta mata. To abokina. Aikin banza aikin wofi. Yau abokina zan je in same ta a wajen da suke sai dan wakenta domin in faɗa mata. Daga baya kenan. Ya riga ka. Kai magaribar jaki kenan. Adam, kaga damu. In ban samu salamatu ba, mutuwa zan yi. Ba amfani zamana a duniya. Bara in je in faɗa mata. Salamatu, ba a san raina nake dora miki talla ba. Salamatu, ba a san raina nake hana ki zuwa makaranta. Salamatu, kina ganin gidan nan yadda muke ciki, bakin ciki ba wanda ba na gani. Daga kun matan gidan har mai gidan kina gani, shi yasa kika ga kina gani kowa baya kaunar mu, ba sa son mu, shi yasa nake dora miki talla. Salamatu, ina so dan Allah da Annabi ki rike mutuncinki a matsayinki na ƴa mace. Kin ji? Inna duk abin da yake faruwa na sani kuma ina gani da ido ne. Wallahi bana bakin ciki da tallan da nake yi, sai dai farin ciki da ita. Tunda tana magance min bakin cikin ganin kawayenki. Kuma ina burin in ganki koyaushe cikin walwala da jin daɗi. Idan akwai abin da ya fi tallan zan yi din daga farin ciki. Ki daina damuwa in dan akai na yi. Babu abin da na rasa tunda ina da ke a rayuwa. Kada talla ya zama silar lalacewar tarbiyyarki. Hakan zai sa ni bakin ciki cikin rayuwa ta Salamatu. Inna insha ma Allahu babu abin da zai same ni. Kuma zan kiyaye duk wata hanyar da za ta zuba min da mutunci a rayuwata. Na gode Salamatu. Allah ya miki albarka duniya da lahira. Ko bayan raina ina alfahari da ke Salamatu, kin ji? Amin inna. Na alfahari da ke, kin ji? Allah kare ki daga sharrin duk wata luka kin ji? Zai yi kuka ba. Ka gani? Wallahi. Su suka saki ci. Gaskiya ne. Ba matsala. Yana wuta ba. Tabbasin damuwa kan karo karfin zautuwa. Tsana ko tsangwama na sa tsaurin rayuwa. Abin duniya ne. Barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Tausayi da tsoro su suka cika min ciki, na kasa furta komai. Ya kamata ka yi amfani da jaruntarka tare da gogewarka, sannan ka yi yaƙi da tsoro domin cimma bukatunka. Na yi ƙoƙarin na yi hakan, amma na kasa. Duk lokacin da na tuna hakan sai in ji tsoron ya ƙara ninkawa a zuciyata. Haka za ka daure, domin zurfin ciki yana sanya kunci a cikin zuciya, kuma a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Hamisu, ka yi haƙuri. Na san so, na san kuma illar so. Duk lokacin da kake son wani abu, ka yi ƙoƙarin ka sanar da shi domin ka cimma buƙatarka. Shi kenan, insha Allah zan yi ƙoƙarin in ga na yi hakan domin in ciwo bukata na abin da nake son ciwo. Ba komai, insha Allah zan taya ka. Na gode aboki. Allah saka da alkhairi. Amin. Ko baki faɗa min ba, na san wannan kuka naki ba na zubar da abinci bane.
akwai wani abin da yake daminki, amma dan Allah dan annabi ba sai ne miki doguwar magiya ba, ki faɗa min abin da yake daminki. Inda ce ba ta da lafiya. Subhanallahi, umma ba lafiya? Maka kalla yau fita na ko ciniki ban yi wa abincin ta bare. Yanzu nawa ne kuɗin abincin? 2,500. Yanzu babu 2,500 a jikina, amma akwai 2,000 a jikina. Zan baki, in na zo zan baki 500 ɗin a ji ayi umma magani. Kasu ji Allah ba umma lafiya. Abin duniya ne ma sai mai hankuri, zakuwa na sa ɗacin zuciya.